na'am ya shehu tijjani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. Ana fara da bismillah in zo in biya da hamdulillah, salati ma salamillah bisa da rasulallah abin zabi na rahmani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. Da alai har sahabbansa ka sa zuriya da matansa da masu biyar addininsa da dukkan masu begensa da dukkan masu imani. Ina roƙonka ya rabbi mu'inina ya hasbi, ka sa haske cikin kalbi ka ban ikon yabon kuɗi mu muddil kauna tijjani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. Ala ya sahibul fasi a mai kadamai alar ra'asi, ala ya shehu na murasi ka dubu zuciyar kasi ta haskaka da nurani. Kaban madadin ka ya kudubu a ya shehi ka yo tasbu, ga zati na a ya hibbu ka sani zo cikin sabu waɗanda ka bin ka tijjani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. Ado mai rabbi ya baka yawan falala yake beka, ka katimil auliya udka fa baka tami a bayanka da zai cika ali irfani. Kai ne ka tumi ba shakka ashe kuma talikai duka, fa babu fa wanda ya sanka a sai muku tarika kanka habibullahi adanani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. Karamomin ka na dewa fa ba su yawa a yawa, fa babu iya su niniwa fa domin na ji kamdewa sukan ɗi mauta ya kasani. Gankaran juma'a daren isnaini na juma'a a so ya kera duka sa'a ya samu shiga cikin jama'a su je jannatul ridwani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. Salatul fati an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka rasulullahi ya baka ina ya kamar ka tijjani. Yana a cikin karamunka a yashe himma an baka ka teci mutan zamaninka gare su hisabi babu duka su je jannatu rahmani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. Faɗar guda fa an baka kamalin shekarorinka da 'yan 20 a bayanka a shehi na yi roƙonka ka sani cikin sikiwani. Kazalika mun ji an yi faɗi gare ka shi umar tuɗi, kamar bilalu an ka faɗi kamar kuma yadda an ka faɗi ga mai mulkin sulaimani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. Kazalika auliya uduka fa kai ne shugaban su duka, su sha madadin su na ji duka gurin ka su zama a bayanka muhaddal kutubu kailani. Faɗar kadamawa hatta ni fa illa an ta tijjani abin manufa ga zailani, mutanen nasa zamani fa kai ko kullu azmani. Ina so in ji zancen ka na'am ya shehu tijjani. A dan haka auliya udka su kaiyo sun kuyo gunka suna neman kuyo dunka, fa ni ma na fake gunka isan madadi ga faidani. Taruran mashar a ranar za ka hau mun bare kana kamshi kamar
ambar yana haske kamar na badar ana nuno ka tijjani. ina so in ji zancen ka na amya shehu tijjani. Muna nan du a damanka ana nuni gare mu duka ana ce shugaban su duka a can duniya ko mu duka waliyin lahi tijjani. Mu mabiyanka mun samu wake da uba kamar namu ɗariƙa ba kamar tamu fana wurdi kamar namu fa babu kamar ka tijjani. ina so in ji zancen ka na amya shehu tijjani. Tijjani ka kama hannunmu ka kai ga rasulu manzanmu ya tashi ya je ya cece mu wurin Allahu maulanmu shadidul bahar rahmani. Ka roƙi rasulu kakanka ya lamunce da 'ya'yanka kazalika har jikokinka su san fatahi a dominka su samu makama irfani. ina so in ji zancen ka na amya shehu tijjani. Kalamun ce ga mabiyanka su san yarda ta kakanka a duka su samu cetonka kazalika du masoyanka su san mutuwa da imani. Sun je makwancinsu kamar sun je gidajensu fa ba su ga kowansu rasulallahi zai je su ya ba su jawabu ikani. ina so in ji zancen ka na amya shehu tijjani. Idan an taru ran tashi da an nuri muke tashi mu je kamshin muna tashi muna tafiya kamar mashi makoko ma ga ɗai rani. A nan ne za na sa aya na san wasu za su ɗau murya su san matiya yau na biya Ibrahim ɗan Tijjaniya sai di barhama ikiwani. ina so in ji zancen ka na amya shehu tijjani. ina so in ji zancen ka na amya shehu tijjani. ina so in ji